Zafafan fina-finai kamfanin Sultan Top 10 yau muna ranar Laraba ranar sakin fina-finai. To ku biyo mu daga farkon bidiyo zuwa ƙarshe domin ku san yadda za ku dinga samun fina-finai ko da yaushe da zarar an saki ba lokaci. To duk mai buƙatar waɗannan fina-finai na yau ranar Laraba to da ma dukkan wani fim da kake da buƙata za ka iya ɗauka wannan number waya da ke kan screen ɗinka ga tana a gefe ka yi mana magana a wasu Telegram domin ka san yadda za ka dinga sauke Indian Hausa film kai tsaye. Kai tsaye ka tuntuɓe mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗinka a wasu Telegram domin ka samu cikakken bayani yadda za ka dinga sauke Indian Hausa film a ko ina kake a duk inda kake ka ɗau wannan number waya ka yi magana a wasu Telegram domin ka dinga samun kowane film. Muna da tsarin da zai baka damar samun kowane film da zarar an sake shi da zarar ka shige shi. To kana son ka samu cikakken bayani akan wannan tsari sai ka biyo mu da kan wannan number waya domin ka samu yadda za ka dinga sauke Indian Hausa film a sauƙaƙe a ko ina kake a duk inda kake. Kar a manta a yi subscribe a yi like domin shi ne zai baka damar samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun saki. Wannan satin muna da zafafan fina-finai kamar da kuke gani. To a biyo mu da kan wannan number waya domin a samu kowane film da ake da bukata. Babu ma cikakken bayani game da wannan tsari idan kana da